A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo? Baka je ka kwanta ba? Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma musamman sha'anin kiwon lafiya. Ni ma ina gamsuwa da bayanan na kansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser. Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan. Wannan shi ne maganinmu na cleanser. Maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan bukata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mukankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewarka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan basu da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya bukata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma kasar Ghana da kuma sauran kasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane sakonnin magungunan su a ko ina suke a fadin duniya. Mun bude sabon ofis a cikin birnin Kotono na kasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala. Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida. Ku je kasuwa, kantuna da shaguna mafi kusa da ku za ku samu Dahir Curry.
Alhaji Sale uban Aliyu uban Aliya kakan Batula. Ladi ya ja zamanin ka. Amin abu. Allah ubangiji ya ƙara maka lafiya. Da maka da arzikinka. Amin. Kuma ya baka karamar yarinya mai jini a jika ta zama amaryarka. Abule. Na jikin mun addu'a na ce amin. Amma wannan magana da kike Allah ya bani karamar yarinya. Abule. Yadda nake a ragargajen nan na lalace komai ya lalace babu komai. Kike min wannan addu'a Abule. Abu ko kina so ki mai da ni wani kakanki ne ko abokin wasanki amma ni karamar yarinya Abule to tunda dai addu'a kika yi amin Allah ya karba ka dai zauna ka yi tunani ka hango ka gano yarinyar da take son ka tsakani ga Allah wanda take so ta zama Mrs. Salisu Kaura. Abu ya aka kika san wannan cikakken sunan nawa Abu? Wata rana ne ina zaune aka kira ka a waya ka faɗi sunan kuma ka bar fayil ɗinka na je ɗaukowa na gani. Ina cikin haka Aliyu ya kwace fayil ɗin lokacin ba ma shiri da shi. Abu kenan wato inda na fahimce ki addu'ar da kika yi Allah ya amsa kenan kin ce kyakkyawar yarinya karama in aura. Abu kenan. Alhaji Allah da ya ƙara ma lafiya. Amin. Yanzu na gane wace ce yarinyar da kike min addu'a kanta Allah ya bani ita. Abu na gane wace yarinya ce. Allahu akbar. Allah ka ga mu. Allah ka amsa wannan addu'ar ta. Allah sai yadda kai da mu. Abu yanzu abalaban da tsiyarki kamar yadda na gaya miki na gama ragargajewa ke kina ganin wace yarinya ce za ta so ta yi mu'amala da tsoho irina ki tuna fa mata na sun guje ni in uwana sun guje ni kowa ya guje ni ganin halin da nake ciki hatta mata na ma da suka jawo min wannan halin da nake ciki duka sun guje ni a ce kuma yarinya karama ta zo ta ce wai ni take so Abule wace ce wannan? Haka ne Alhaji kowa da irin kaddararsa gaskiya amma an ce a rayuwar nan komai yayi tsanani to insha Allah rabbi gabansa nasara ce. Gaskiya wannan gaskiya ne komai tsanani maganin sa Allah. Abu ni fa na riga na gane wace ce take so na bil haƙi da gaskiya ba wata bace irin Abu domin tun daga lokacin da kike min wata waka wannan wakar da kike min tun daga lokacin nake jin alaman cewa na tabbatar da cewa kina so na bil haƙi da gaskiya. Abule maganar albashin ki ma da ne miki magana albashi kace ke kin damu da ka kula da ni akan magana albashi ni ne miki magana albashi za ki tsaya ki lura da ni. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah na ga jarabta. Abule wallahi na aminta 100%. Abule kina so na ne ji kai hakuri ban yi hakan nan in saka kuka ba. Assalamu alaikum. Abba lafiya naga kana kuka. Lafiya. Ko dai Abulla ta ma wani abu ne ko kun yi fara da Abulla? Aliyu. Wato yanayin rayuwa nake tana da kuma irin yadda yarinyar nan take kyautata mu dukkan al'amuranta ya tafi a kaina ta lura da cina ta lura da shana ta lura da lafiya na hatta kudin watanta babu Aliyu ba na biyan ta kudin watanta. Allah saka mata da alkhairi. Amin. Abba ka daina kukan nan ka fawwala wa Allah komai wannan. Aliyu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Abba ka daina kuka ka yi haƙuri. Aliyu na ga rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
dai ba so kake nima ka sani kuka ba abba dan Allah kukan nan ka daina kai hakuri wannan kaddara ce daga ubangiji kuma insha Allah za mu ci to Allah ya da Allah ya amsa addu'a ka Allah ka daina kukan nan na daina sannan akwai abin da na manta ban gaya maka ba a cikin mutanen da muke bi kuɗi muke bi kuɗi to akwai wanda ya biya na shi ya tura min miliyan 30 ya tura min miliyan 30 na san kai ma ka manta ni ma kuma saboda abubuwan da suke ta faruwa na shi a na manta ana ma bin shi kuɗi sannan ba ma shi kaɗai ba sauran ma sun ce insha Allah za su biya nasu. Allahu akbar. Zan je na samu kubra in ya so sai a samu ofis sai na gyara kawai na ci gaba da zuwa. Muhammad Rasulullah Aliyu, wai dama akwai irin mutanen da muke bi kuɗi masu yawan gaske kamar wannan. Ani na ɗauka komai ya lalace komai ya ƙare. Haka ne abu. Allah sarki abule da nan ta game mun wa'azi take gaya mun cewa mu bar komai a wurin Allah komai yana wurin Allah wallahi ni na dauka komai ya lalace insha Allah komai zai yi Allah ya yarda ubangiji Allah ya yarda amin summa abba Aliyu abba damuwa ta gaba don Allah kamar yadda na gaya ma idan Aliya ta kira ka ta kowane irin yanayi dan Allah ka samu hujjoji da dalilai da za ka ɓoye mata halin da muke ciki domin idan Aliya ta san ni ina cikin wannan mummunan yanayin kowa ya gudu ya banni abin nata zai sake taɓarɓarewa sai kasance ni a kwance ita ma ta ƙara kwantawa dan Allah ka rufa mata kamar yadda muka yi magana a baya abba ai yadda ka faɗa ai ban manta ba insha Allah ba zan sanar da ita ba amma kuma in dai kana son ganin nata ya zama dole zan iya ɗaukan ka sai mu je gidan in so sai ku gaisa ba tare da ta san me yake damun ka ni ka ɗauke ni haka ya za ga Aliya haka zan so Aliya ta ganna haka Aliyu ba zan so Aliya ta ganna haka ba abba ba damuwa insha Allah in ma ya zama dole sai mun je din ni zan san yadda zan yi Allah da ba za ta gane halin da muke ciki ba to Aliyu tun da ka faɗi wannan maganar to Allah ya samu dace Allah ya tabbatar Allah ya ba mu sa'a amin summa Aliya Allah sarki Aliya Hajiya kin taba ganin wani fim da suka sa ko a channel din nan? Ni sunan fim din nan Miss Gabas. Fim din Kannywood ne Gabas. Hajiya kin ga yadda uwar mijin nan ke musguna wa matan ƴaƴanta? Ta daukar reni ko da wasa. Sun yi kokari sosai. Wannan fim din Gabas. Suna iya bakin kokarin su. Suna kokartawa. Hajiya sanu da Hajiya barka da dare. Hajiya ke ganta. Ta su suka haɗa baki aka je aka zubar wa Zainab da ciki. Bakin gani ba? Ga ta nan ita yanzu tana da ciki ai me yasa ba su zubar da nasu ba sai ke ne wawuya. Kin ga laifinta ne? Ai ni ban ga laifinta ba. Shi yasa ni ba na yarda da mutane. Gashi nan ta kai ki ta baro. Kuma yanzu likita ya ce 50-50 ba lalle ne ki kuma haihuwa ba yanzu. Ni fa na faɗa muku fa ba ruwan fa Amina fa da iyayenta. Likita ya gaya min cewa damuwa ne ya zuba min da ciki kuma wallahi ranar da cikin zai zube ma na faɗi. Sosai. Sosai. Za ki goya 'ya'yan kishiyoyinki. Zainab na sha gaya miki. Ki kiyayi kishiya kin iki kiyaye ta. Ba ki ga komai ba ma tukunna. Yanzu Zainab kina ji
dole zaki zaɓa ko mu ko sabuwar antinki Amina. Ko ki zaɓe ni ko ki zaɓi uwar mijinki ko kuma sabuwar antinki Amina, sai mu ga wanne kika fi so a ciki. Ba fa maganan fa zaɓe ake yi ba. Ke duba idona da kyau. Kin san dai ni na yi tsaron mahaifiyarki ko? Kuma kin san ba zan miki ƙarya ba. Na yi kuka hawaye na zuba. Aliya, what's funny? Why are you laughing? Me kike dariya? Ai dole in yi dariya. Look at you. Ka ci serious kana ta rubutu. What's so important da yasa kake wannan abin haka? Ba za ka iya bari sai gobe ba? Please Aliya, ki bar ni kake dame ni. Dan Allah ki bar ni in ji da abin da nake. Kada wannan mijin naki ma ya zo ya fara mutane wasu yana wani accusing ina for doing nothing. I don't understand. Me ka kuma maganan mijina nan gurin? Maganan mijina muke ko kuma magana abin da kake yi muke yi? Kaga, doctor, kawai na ga kamar zamana a gidan nan ya fara isa ka. Gaskiya ina ji zan tattara ina kawai in ban muku gidanku. Kamar zai fi. A'a, me yake faruwa haka? Na ji ana magana cewa za a bar gida. Ni wallahi na rasa ganewa Aliya. Kullum ita dai ranta ya ɓaci kullum a cikin faɗa da masifa menene irin haka. Kin ga ki bar maganan nan saboda baki san menene ya haɗa su ba. Amma dai Hajiya ai bai kamata ta yi wa dakta haka ba. A'a. Ki ja bakin ki shutun da dai baki san dalili ba. Aliya, tashi buje ciki kin ji ko? Kin san shi dakta baya son hayaniya idan ya fara wannan aikin nasa saboda aikin likitan kwakwalwa yake yi. Zo mu je ciki mai magana kin ji? Rabu da su. Hajiya ki daina daure mata gindi wallahi. Kai haƙuri. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, mu Hips Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan da sauran magunguna. Sannan in aka koma bangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo mu Hips Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadansa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigongon wanda da kaina na hada. Itatuwanmu na yarbawa, ale, tanko, gban, sukuronje, name it, a mu Hips Ultra Shine Formula. Mu Hips Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da number da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, mu Hips Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode. Sai ku tuttube mu a shagon mu da yake jihar Kano. Aliya, na
Gaskiya ka yi kokari sosai. Godiya nake mai gida. Na ji daɗi sosai. Allah Waje sarki. yayi test. Wallahi komai ya kyau. Da ka sa da sun yi aiki mai kyau. Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a daure haka. Amin ya rabbi, Allah mai gida. Akwai kyautar da zan tura dan Allah a samu a basu. To a cikin albashin za a basu ne ko kuwa? A karka damu, wannan daban ne yasa na ce zan tura wannan. Allah ja zamani. Ja zamani. Wannan dalilin yasa nasa aka kawo kayan kanshi sosai saboda mutum yana zuwa tun daga waje ya fara jiyo kanshi. Hajiya san da zuwa. Alhaji ko ita ma a kamfanin take aiki ne, za ta yi aiki ne wala ko? Ba goya da haka, karfa mun asiri da Allah, kai ma karfa kanka asiri. Wannan hajiyar mu ce. Ni da kai sai ta kore mu gaba daya. Hamshakiyar mai kuɗi ce, kamfanonin ta sun fi 1000. Kwakwalwa duk kuɗi, to ka bi ta a hankali. Alhaji zamani. Wannan da ka gani mai gidana ne. Kamata yayi a ce idan Aliyu yana guri ba wani kirari da za a mu. Saboda ko me na zama a rayuwata shine sila. Yanzu dai banda tone-tone. Hajjaji Makoto, me kike so a kawo miki dan ni ban yi breakfast ba. Duk abin da kike so yanzu zan yi gudu, ni da kaina zan je na kawo miki. Abin da ya zama tsokana. Ba maganar tsokana. Malama, kin zo lafiya? Ya gida? To madalla. Bari muke magana da matar gidan ku. Yawa. Na yi kuka, hawaye na zuba. Ga bakuwa kin yi. Malama Bilkis ta ƙara soke da. To sannin ki ya gajiya? Ya kike? Yalla ya faɗa mini komai akan awara. Ni na zo da shiri na mu fara. In waken suyan yana nan sai mu fara. Gaskiya ne Malama Bilkis mai ganin zinari. Ai awaran ba kullun nake yi ba. So 3 nake yi a sati. Amma insha Allah nan da kwana 2 za mu fara yi. Yanzu ina tattara oda ne kafin nan mu je mu yi. Kin gane? Kuma ba wani cikakken lafiya ne da ni ba shi sa ba na son takura jikina. Kinga, ni bari in je in shirya zan koma kasuwa. Da abin da babu na waken suya na an kawo buhu ki tura min ta WhatsApp. Zan sa a kawo su. Okay, to shi ne na gode. Allah ya saka da alkhairi. Kin ji yadda na miki bayani ko? To da Allah in za mu yi aiki ki mai da hankali. Sana'a ce kin gani ko? To na gode. Yawa Hajiya, na ce zan ba da shawara mu fara yin mai kwai da kuma mara kwai. Kin ga mu sai mu fita daban. Kin kawo idea mai kyau. Yawa insha Allah. Je. Na gode sosai. Assalamu alaikum. Hajiya ina kwana? An tashi da ina kwana? Zizi kin fito? Na fito. Hajiya, kuku ba kwa gajiya da danna waya. Na dan ma fito mai dan yi hiran safin dan samu natsuwa a zuciyata amma tun da na fito kuke ta danna waya. Kishi kike da wayar tawa? To ni business chat nake yi. Kin san ba wasa nake ba ko? Sai ki tambayi antinki me take yi da wayar ta. Muna shiga duniya ne kawai mu ga me ke faruwa. Hello? Mommy. Yanzu kina ina? Kano line? To ki jira ni ga nan zuwa yanzu nan. Hajiya Mommy ce muka yi magana da ita. Mommy. Yi maza ki dauko hijabi. Ki dauko gele dauko min nawa mu tafi tare. A'a Rashida, bari Zainab dauko gelanki bari in kai ki mu dauko. Ku jira mu. Masha Allah, Zainab an gane Mommy kenan?
kai so haka gai gaskiya ne mutumin nan Hai. Wai ke da Allah wai sai yaushe zaki gama mutane wannan abincin da kin zauna sai wani jagwalgwalo kike da Allah yarinya sai kwara mutane ihu take kin maiwa da mutane gida sai ka ce kulab. In kai hakuri ba zan jima ba zan gama kaga yarinya ce take ta kuka. Ba dole dama ta kuka ba. Dole ta kuka ba. Gaba da Fatiha ayan Allah da Annabi ma suna kuka ba landana na ya shege a riga yin Inna lillahi wa inna ilaihi yanzu a bakin ka ake jin magana da in wani ya faɗa ka gwabe shi. Wa'azi zaki mu? Wallahi ka ji tsoron. Ke dan me? Kina zaki yana kina wa'azi ba gaba da Fatihan bane ba iskanci aka da ke aka sami yabba. Nonsense zaki dinga ga min irin wannan magana wata barar da ke zan na rantse da Allah in dai kina so ki ci gaba da zama a nan gidan a matsayin wai matata ko wallahi sai kin koyi abu biyu na farko idan ina magana kawai ki kama bakin ki shiru na biyu kuma ki daina min wasa idiot dala malama ki gama mutane abinci dala kuma ki sa kuma wannan diary kori din ki sa shi daidai kake je ki yanda kika saba ki je ki wa mutane abinci ba daɗi ki sa shi yanda ya kamata ki ji nonsense. Ke ba ki mun shiru ba? Ba ki rufe baki ba? Ba ki ci gaba ba? Zan ci gaba. To ci gaba. Ya ce ki washasha. Assalamu alaikum bayar Allah na wuni. Ina gaji. Da Allah ina tambaya. Allah ya sa. Da Allah an kwatanta min nan gurin aka ce a nan wasu masu bara ke zama da Allah ko ta ina su. Nan muke zama mu dukan mu amma masu kama yan bara sun zo sun kama har da iyata ma an hada an kama. Da Allah ko kin san wannan mata a gurin? Wannan kamar Saratu wata sabuwar mai bara wata mai yawan kuka ina ga saboda yawan kukanta ma ya sa ta makanci. Bara makanta kin santa ne? Me faru da momi ta shiga wannan zan yi kar ni ma su zo su kama ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. tuba ka yafe ni. Allah na tuba ka yafe ni. Na aikata zunubai Allah ka yafe mu. Allah ka hukunta ni ranar gobe kiyama. Na cuci baiwar Allah Allah sarki Aliya. Ya kamata na neme ta na nemi yafiyarta. Na so na aure Jamilu gashi na aure shi. Amma dukan yau daban na gobe daban. Zaman auren ba daɗi. Gashi na koma gidanmu ba lalle na samu sassauci ba. Kai. Allah na tuba wannan rayuwar da Allah na tuba wannan rayuwa ta ba za ta zama izina ga sauran mata masu aikata irin wannan abin da na aikata.
Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihi isma rabbikal ladzi a'la. A'a Zubairu, sabbi isma rabbikal ladzi a'la. Kaga fa nan gurin haƙunce nan gurin. Kullum ina gaya ma Zubairu amma kana wannan. Haba Zubairu kusan kullum sai ne ma gyara akan sura na amin wa alaiki salam. Sabbihi isma rabbi. Sannunku. Yawa sannu. Ana ta kokari. Wallahi Allah. Masha Allah. Ya maman Amina. Na'am. Za a fita kenan. Wallahi wai kaga zan je nan makota ne barka. Wallahi kuwa. Yawwa. Au. Kaga na manta Amina ta ce in gaya muku dan bata dade da yomin waya ba. Ta ce an ga maman Zainab. Yanzu haka ma an tafi aje a taho da ita. Masha Allah, alhamdulillah. Kun ga a kullun abin da nake gaya muku kenan. Addu'a gaba take da komai. Mu malam ya dora mu akan cewa duk wani abu da ka gani kaddara ce to ita addu'a tana maganin kaddara mai kyau da mara kyau. Alhamdulillah. Gaskiya ne. Ai ka san su mutane ba su biya dauka kaddara mara kyau ba. Su har abada duk abin da ya samu mutum a koda yaushe shi sai ya ce idan dai abu ne ba mai daɗi ba to sai ya ce wani ne ya dora mashi ba daga Allah bane. Gaskiya haka ne kuma ita kin ga kaddara mai kyau in ta zo ka karbe ta daga Allah haka wacce ba mai kyau ba ita ma karbe ta daga Allah. Shine. Kuma ni lokacin da aka zo da maganar cewar da sa hannunku da ke da malam a cikin zubarwa da Zainab ciki raina ya ɓaci sosai. Allah magana ta ƙona rai a ce wannan magana ce za ta fito daga cikin gidan nan. Ban ji daɗin ta ba sosai wallahi. Ai kai dai abin ba a cewa komai. Dan babban tashin hankalin abin da ya mugun ɓata min rai a wannan lokacin. Irin yadda maman Adams ta ɗauki hannunta ta zabga Amina mari ta da keta saboda an ga mu ba mu da galihu ba mu da wani gata mu in Allah ya da Allah sai ya saka mata. Muna da gata mana tunda mun riƙe Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama kuma in dai ka riƙe wannan babban bango shi zai ma gatan da babu wani bawa zai ma. Amma kuma na san Amina da haƙuri da yafiya za ta iya yafe mata tunda ta karanta ta gani Allah shi yana son mai yafiya za ta yafe mata in Allah yadda Amina. Gaskiya ne. To ni zan wuce dama ne bari in ƙara so in zo in gaya maka. To shikenan Allah ya kiyaye. Amin. Ɗazu mun yi waya da malam ya ce mun za na karɓo saƙon nan in kawo miki. To ai shikenan ba wani abu. Yawwa. To ba komai bari in koma in je. Yawwa. A tashi lafiya. Allah ya sa. Yawwa Zubairu. Ya, momina tana cikin masifa, tana cikin wahala. Wata tsohuwa ta ce wai an ganta ta makance. Ya haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Yanda kike wannan tsananin kuka, na san cewa ba a ganta ba. Amma ki sani komai ya zafi maganin sa Allah. Kuma in Allah ya yarda za a ganta. Kwantar da hankalinki. Ita hajiyar naki ne ta makance? Bara kuma? To ina kudin ta yaje? Ina kudin suka shiga dama? Ko dama ƙarya take yi ba ta da kuɗi? To, duk wa'innan tambayoyin sai an ganta za a iya mata su. Yanzu ina take? Ina ta shiga ni gaba ɗaya kai ina ya kulle ban san yadda zan sa rayuwa. Ya isa. Komai ya zafi maganin sa Allah. In Allah ya yarda za a ganta. Kin ji? Ya isa. Zainab ya isa. Ki kwantar da hankalinki. Zainab. Kina jina? Ki haƙuri ki ci gaba da addu'a. Duk abin da aka sa addu'a a ciki, insha Allah za a ga waraka. Kin ji? Mun ji. Yar malamai. To saka ya jama'a ba kwarji. Sai ki koma gida ki koma ɗaki ki je ki fara shirin awara. Sai shegen kinibibin tsiya da cusa kai inda ba a gayyace ki ba. Ki ji abin da na gaya miki bane. Hajiya ta ce ki tafi ki je ki fara soya wara. Ko ba ki jin Hausa ne yanzu wai? Waye gayyace ki waye kira ki? Iya yi? Hajiya ki haƙuri.
an tare shi na ga ciwon ya mace ne kuma Zainab ai kaman kanwata take ku in ban tsaya ta kuka ba zan taya amma ku yakuri sosai mun da ki soya a wurin da bince annan nura wannan yar ko yan mayu ce ne sai tusa kai a jama'a ba kwarji munafuka algunguma ba ku kuka zubar mata da ciki ba ita ba gashi nan tana nan da nata cikin ba ita ma mata magana ba ta jin magana a ce ta ni wannan ya ko yar gidan mayu ce ne kwata ba ta da zuciya duk abin da ake yi sai ta zo ta cusa kai sai ta kwabe ta zo ta kuka a tausaya mata ki daina kuka Zainab ki daina kuka zan sa abinci ko min ita duk inda take za a nemo ta zan yi amfani da damar da nake da ita a gwamnati in Allah yarda za a ganta ki kwantar da hankalinki kin ji ganin ta ma ba zai wahala ba da an bi wajen mabarata ban ce ta fara fara ba daga nan dai har Lagos za ku fara bincike kila sun karasa ya isa